Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu da albarka. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana subscribing kana ka danna mana ƙararrawar sauti ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ka samu sabo. Kamar da yadda muka saba, har na ba mu ƙasa a gwiwa ba, mun kuma dawo muka a karo na biyu. Labari ya ɗumi su ke duniya ina zaki da mu ne. Yanzu nan muka kuma samun wani labari yana yawo a social media. Wata jaruma Kiristan ce tana zaune a kwalejin BUK wanda ASUU suka tafi hutu ba a dawo ba. An same ta da wani bidiyo ne, ta yi bidiyon tana ƙoƙarin ta yi magana akan musulunci. Har mutane suke ta raɗe-raɗin cewa idan har aka saki aka tabbatar da wannan maganar gaskiya ce, lallai an san cewa ta san abin da ya faru da ɗaya 'yar uwarta da Kirista wato Deborah. To tabbas ana kyautata san idan an tabbatar cewa ta faɗi irin abin ne zai faru da ita. Idan jama'a ba su manta ba, a baya an samu wata Kiristan da ta fito ta yi ɓatanci ga musulunci. Hukuncin da aka yi mata a bayyane ne, wanda aka samu aka ƙona ta, wanda gwamnati ta ɗau mataki akan waɗanda suka yi hakan. Mutane suna ta Allah wadai da hakan. Sai dai har yanzu ba mu samu labarin da kotu ta yanke musu ba. Suna can suna gidan yari suna zaman jira. Mutane ta wani ɓarin suna cewa ba a kyauta ba, ta wani ɓarin kuma suna cewa ai a jira doka ta hukunci da kanta. Mutane sun yi saurin yanke hukunci, amma kuma muna da labari cewa duk wanda ya ɓatanci ga annabi kisan gilla ne ya wajabta a kansa, ko rigar annabi ya zaga hukuncinsa kisa ne. To abinda gwamnati take magana a kai shine mutane sun yi saurin ɗaukar hukunci a hannunsu, ba su miƙa abin ga gwamnati ba. Hakan yana nuna cewa ba su ɗauki gwamnati da muhimmanci ba. Abin da ya fusata gwamnati kenan ta ɗau mataki a kansu. Sai dai har yanzu muna sa ran Allah ya yarda za a yi musu hukunci mai kyau. Ta wancan ɓangaren jarumin ana nan ana ta tantance bidiyon nata akan cewa me yake faruwa na gaskiya. Hallau ba a samu wani abu ba. Wannan shirin namu ya zo ƙarshe. Ku biyo mu domin jin me yake faruwa a shiri na gaba. Kar ku manta ku danna subscribing kana ku danna ƙararrawar sauti ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku samu sabo. Mun gode.